a nan ƙarƙashin bidiyon. To labarin shine ku biyo mu domin kasance jin wannan labaran da Umar Hashim zai hatsari da wannan Jibrin din burinsa zai cika da a cikin wannan tasha mai albarka. In yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin ba mu karfin gwiwar kawo muku sahihan labarai da zarar mun dora. Shine Izzar So dai, kun ga Izzar So ba Arewa ce ba, kuma Umar Hashim shine director, Lawan Ahmad shine marubucin fim din wannan Izzar So. Izzar So dai akwai kalubale cika da shi, sai ma kun biyo mu a tashar wannan tashar cikin wannan tashar mai albarka. Kar ya kumanta abin da yake sa muna ce muku ku yi subscribe, muna so mu samu karfin gwiwar kawo muku sababbin labarka da zarar an shirya. Izzar So akwai Izzar So kusa da episode guda 8 a aji, kuma a haka ma har gobe ana fita yin aikin. Izzar So dai za mu kawo muku labarin wannan burinsa zai cika. Jibrin Hajiya Nafisa kuma ita kuma ya za ta kasance, kunya za ta ji ko ba kunya za ta ji ba. Shine ku biyo mu domin kasance jin wannan labarka full cikin wannan tasha mai albarka. Wannan Izzar Son sai ma na yau karfe 8 na dare in an sake shi za ku sha mamaki. A cikin wannan tasha tamu mai albarka ma muna iya saka muku shi episode 71. Muna saka shi duk ranar Lahadi in Allah yarda. A cikin kuma Bakwari TV ma ana sakar muku shi. Ku je ku mana subscribe a cikin wannan tasha mai albarka. Inda kake kallon wannan bidiyon, a ƙarƙashin bidiyon za ka ga an sa subscribe. Ka danna mana subscribe, wani ƙararrawa zai fito ka danna shi, an gama. Shine ka mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, kuma ka ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labarika sahihai da zarar an shirya. Umar Hashim dai kun san shi malami ne, kuma shi duk inda zai je Allah yana taimakansa, yana addu'a. A cikin wannan addu'a in Allah yarda ku je ku tsare ku jira a cikin wannan episode na 71 za ku sha mamaki, za ku sha takwakiya. Da inda aka sa wannan ma'aikaciyar karara ta je ta sosa wannan na kowan da ya je ya yi mata sharri, shi ma za ku ji ya labarin ya kaya. A'a za ta buɗe gaskiya ne ko ba za ta buɗe gaskiya ba ne ba? Ku yi mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa wannan tambayar in Allah yarda. Kar ku manta. To wannan Jibrin din shi in abin da shirin da suka yi ya tabbata ƙarya ne, shi ya zai kasance a duniyar nan? Zai kasance mace amana ne? Kuma Hajiya Nafisa za ta da neman Jibrin din aikanta ko ba za ta dawo ba? Hajiya Nafisa za ta fahimci gaskiya ko ba za ta fahimta ba? Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. In Allah yadda za mu ba ku amsa cikakkiya duk yadda kuke buƙata. To ƙudurin Hajiya Nafisa anya za ta cika kuwa? Ku dai mana comment a nan, za mu ba ku amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon in Allah yadda. Tsohon manaja kuma da ya yi alkawarin inda bai cika umarnin da aka ba shi za a kore shi. To za a kore shi ko ba za a kore shi ba? Ku mana comment ƙarƙashin wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinku akan wannan labarin. Kuma labari yana nan gaba. Izzar So in Allah yarda za a ci gaba da sakan muku shi har ya je
kusan episode 100 da wani abu in Allah ya yarda. Ku mana subscribe dai a ƙarƙashin wannan bidiyon domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka. Subscribe ɗin nan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar ba mu ikon yin sababbin labaruka, muna sakan muku shi akai-akai akan lokaci. Kuma nan mun ji feji na biyu inda Umar Hashim da Hamisubreaker suka je taron bikin wani mutum da Lawan Ahmad ya ɗau speaker, Hamisubreaker ma ya ɗau speaker. Hamisubreaker shi dai mawaƙi ne, kowa ya sani mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kano. Kuma shi ma Lawan Ahmad shi ma jarumi ne a masana'antar Kano, mai shirya fina-finai nasa na kansa in Allah ya. To Hamisubreaker ya yi sabuwar waƙa a wajen bikin taron. Ku biyo mu domin kasance jin wannan waƙar a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku yi subscribe, ku ba mu ƙarfin gwiwar kenan kawo muku sahihan labarai da zarar mun yi su. Wannan Lawan Ahmad kuma shi dai addu'a yi da bayani da nasiha, saboda shi dai ba mawaƙi bane ba, shi fim yake shirya kuma shi kun san jarumi ne a matsayin ta Kano, kuma wanda wannan tauraron sa yana yawo yana tafiya a duniya. Breaker ma har yanzu bai kwanta ba, akwai sababbin labarai, akwai sababbin waƙoƙi da labaruka da za mu kawo muku a cikin wannan tashar tamu mai albarka na Breaker. Hamisubreaker 2022 in Allah yadda za a kawo muku sababbin waƙoƙi har da album guda waƙa 11 in Allah yadda. Wannan 2022 waƙa 12 ne, to wannan 2021 22 ɗin waƙa 11 ne in Allah yadda. Za mu sakar muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bin mu kuma ku saurare mu, kuma ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon mu ji ra'ayinku masu saurare. Waƙar da Breaker ya yi a wajen bikin taron ba ta fito ba, amma in Allah yadda a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu sakar muku shi kuma ku ji ya waƙar ta bugu ko ba ta bugu ba. Kuma waƙar tana cike da soyayya a ciki, kuma waƙar kusan minti 6 ne. Ku ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka Arewa 1M TV. Arewa 1M TV za ku yi subscribe a nan domin samun sahihan labarai zafafa a ciki da zarar mun sake su. Mun dawo kan batun maganar Izzarsu Hajiya Nafisa in babanta ta sani mai girma Matawalle tana aikata munanan abu a ma'aikatan nan, ya za ta kasance mutane. Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa daidai gwargwado. In mai girma Matawalle ya sani da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa abinda suke aikatawa a duniya bai sani ba, in Matawalle ya ji ya zai kasance. Mutane masu saurare ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinku akan wannan labarin. Mai saurare kada ka manta kai mana subscribe a ƙarƙashin wannan bidiyon, akwai inda aka sa subscribe, ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sahihan labarai sababbi zafafa na Kano da jaruman Kano mata da maza in Allah yadda. Da zarar mun ɗora za ka gani. Kuma Izzarsu labarin sa bai ƙare ba, ka mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon game da labarin da muka sakar ma ka ji, kuma mu ji ya ra'ayinku yake akan wannan abin. In Allah yadda za mu ba ku amsa daidai gwargwado, daidai da abin da aka tambaya. Labaran Kano da su Hamisubreaker su Garzalimi ko su dai ga su nan firge a duniya da su Momi Gombe, duk za mu sakar muku labaransu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kawai
mai saurare ka mana subscribe domin mu ji daɗi mu ji ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka akai-akai. Ka danna ƙararrawa kuma kai sharing cikin group na Facebook da WhatsApp da sauransu. Mun gode. Wassalam. Barkanmu da shiga cikin wannan tasha mai albarka. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka da zarar mun ɗora. A yau, labarin da muke tafi da shi shine labarin cikin izzarsu. Izzarsu dai kuna kalla masoya. To, da wannan Jibril ɗin da Hajiya Nafisa ya zai kaya? Amsar za ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon kamar assignment ne. Na biyu, Umar Hashim hatsarin zai yi da gaske ko ba zai ba? Na uku, na biyu ku mana comment a nan ƙarƙashin bidiyon. Na uku, shi Jibrin burinsa zai cika ko ba zai cika ba? Na hudu, ku mana comment a ƙarƙashin bidiyo. Shi tsohon manaja abinda ƙudurinsa buƙatarsa zai biya kwa ko ba zai biya ba? Za a kore su ko ba za a kore su ba? Ku mana comment a nan ƙarƙashin bidiyon. To, labarin shine ku biyo mu domin kasance jin wannan labaran da Umar Hashim zai hatsari da wannan Jibrin ɗin burinsa zai cika da a cikin wannan tasha mai albarka. In yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sahihan labarai da zarar mun ɗora. Shine izzar so dai, kun ga izzar so ba Arewa ce ba. Kuma Umar Hashim shine director, Lawan Ahmad shine marubucin fim ɗin wannan izzar so. Izzar so dai akwai ƙalubale cika da shi, sai ma kun biyo mu a tashar wannan tashar cikin wannan tashar mai albarka. Kar ya ku manta, abin da yake sa muna ce muku ku yi subscribe, muna so mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka da zarar an shirya. Izzar so akwai izzar so kusa da episode guda 8 a aji, kuma a haka ma har gobe ana fita yin aikin. Izzar so dai za mu kawo muku labarin wannan burinsa zai cika Jibrin. Hajiya Nafisa kuma ita kuma ya za ta kasance? Kunya za ta ji ko ba kunya za ta ji ba? Shine ku biyo mu domin kasance jin wannan labaruka full cikin wannan tasha mai albarka. Wannan izzarsan sai ma na yau ƙarfe 8 na dare in an sake shi za ku sha mamaki. A cikin wannan tasha tamu mai albarka ma muna iya sakan muku shi episode 71. Muna saka shi duk ranar Lahadi in Allah yarda. A cikin kuma Bakwari TV ma ana sakar muku shi. Ku je ku mana subscribe a cikin wannan tasha mai albarka. Inda kake kallon wannan bidiyon a ƙarƙashin bidiyon za ka ga an sa subscribe. Ka danna mana subscribe, wani ƙararrawa zai fito ka danna shi, an gama. Shine ka mana subscribe ka danna mana ƙararrawa, kuma ka ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka sahihai da zarar an shirya.
Umar Hashim dai kun san shi malami ne, kuma shi duk inda zai je Allah yana taimakansa, yana addu'a. A cikin wannan addu'a, in Allah yarda, ku je ku tsare ku jira a cikin wannan episode na 71 za ku sha mamaki, za ku sha takwakiya. Da inda aka sa wannan ma'aikaciyar karara ta je ta sosa wannan na kowan da ya je ya yi mata sharri, shi ma za ku ji ya labarin ya kaya. A'a, za ta buɗe gaskiya ne ko ba za ta buɗe gaskiya ba ne ba? Ku yi mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa wannan tambayar in Allah ya yarda. Kar ku manta. To, wannan jibrin ɗin shi in abin da shirin da suka yi ya tabbata ƙarya ne, shi ya zai kasance a duniyar nan? Zai kasance mace amana ne? Kuma Hajiya Nafisa za ta dawo neman jibrin ɗin aikanta ko ba za ta dawo ba? Hajiya Nafisa za ta fahimci gaskiya ko ba za ta fahimta ba? Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. In Allah yadda za mu ba ku amsa cikakkiya duk yadda kuke buƙata. To, ƙudurin Hajiya Nafisa anya za ta cika kuwa? Ku dai mana comment a nan, za mu ba ku amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon in Allah yadda. Tsohon manaja kuma da ya yi alkawarin in dai bai cika umarnin da aka ba shi za a kore shi. To, za a kore shi ko ba za a kore shi ba? Ku mana comment ƙarƙashin wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinku akan wannan labarin. Kuma labari yana nan gaba. Izzar so in Allah yadda za a ci gaba da sakan muku shi har ya je kusan episode 100 da wani abu in Allah yadda. Ku yi mana subscribe dai a ƙarƙashin wannan bidiyon domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka. Subscribe ɗin nan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar ba mu ikon yin sababbin labaruka, muna sakan muku shi akai-akai a kan lokaci. Kuma nan mun ji feji na biyu inda Umar Hashim da Hamisubreaker suka je taron bikin wani mutum da Lawan Ahmad ya ɗau speaker, Hamisubreaker ma ya ɗau speaker. Hamisubreaker shi dai mawaƙi ne, kowa ya sani mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kano. Kuma shi ma Lawan Ahmad shi ma jarumi ne a masana'antar Kano, mai shirya fina-finai nasa na kansa in Allah ya. To, Hamisubreaker ya yi sabuwar waƙa a wajen bikin taron. Ku biyo mu domin kasance jin wannan waƙar a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku yi subscribe, ku ba mu ƙarfin gwiwar kenan kawo muku sahihan labarai da zarar mun yi su. Wannan Lawan Ahmad kuma shi dai addu'a yi da bayani da nasiha, saboda shi dai ba mawaƙi bane ba, shi fim yake shirya kuma kun san jarumi ne a matsayin ta Kano, kuma wanda wannan tauraron sa yana yawo yana tafiya a duniya. Breaker ma har yanzu bai kwanta ba, akwai sababbin labarai, akwai sababbin waƙoƙi da labaruka da za mu kawo muku a cikin wannan tashar tamu mai albarka na Breaker. Hamisubreaker 2022 in Allah yadda za a kawo muku sababbin waƙoƙi har da album guda waƙa 11 in Allah yadda. Wannan 2022 waƙa 12 ne, to wannan 2022 ɗin waƙa 11 ne in Allah yadda. Za mu sakar muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bin mu kuma ku saurare mu, kuma ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon mu ji ra'ayinku masu saurare. Waƙar da Breaker ya yi a wajen bikin taron ba ta fito ba, amma Allah yadda a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu sakar muku shi kuma ku ji ya waƙar ta bugu ko ba ta bugu ba.
kuma waƙar tana cike da soyayya a ciki, kuma waƙar kusan minti 6 ne. Ku ci gaba mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Arewa 1M Arewa 1M za ku yi subscribe a nan domin samun sahihan labarai zafafa a ciki da zarar mun sake su. Mun dawo kan batun maganar Izzarsu Hajiya Nafisa in babanta ta sani mai girma Matawalle tana aikata munanan abu a ma'aikatan nan, ya za ta kasance mutane? Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa daidai gwargwado. In mai girma Matawalle ya sani da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa abinda suke aikatawa a duniya bai sani ba, in Matawalle ya ji ya zai kasance? Mutane masu saurare, ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinku akan wannan labarin. Mai saurare, kada ka manta kai mana subscribe a ƙarƙashin wannan bidiyon, akwai inda aka sa subscribe, ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sahihan labarai sababbi zafafa na Kannywood da jaruman Kannywood mata da maza. In Allah ya da zarar mun ɗora za ka gani. Kuma Izzarsu labarin sa bai ƙare ba, ka mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon game da labarin da muka sakar ma kaji, kuma mu ji ya ra'ayinku yake akan wannan abu. In Allah ya za mu ba ku amsa daidai gwargwado, daidai da abin da aka tambaya. Labaran Kannywood da su Hamisubreaker su Garzalimi ko su dai ga su nan firge a duniya da su Momi Gombe, duk za mu sakar muku labaransu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kawai mai saurare ka mana subscribe domin mu ji daɗi, mu ji ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka akai-akai. Ka danna ƙararrawa kuma kai sharing cikin group na Facebook da WhatsApp da sauransu. Mun gode. Wassalam. Barkanmu da shiga cikin wannan tasha mai albarka. Ku yi subscribe, danna ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labaruka da zarar mun ɗora. A yau labarin da muke tafi da shi shine labarin cikin Izzarsu. Izzarsu dai kuna kalla masoya. To da wannan Jibril ɗin da Hajiya Nafisa ya zai kaya? Amsar za ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, kamar assignment ne. Na biyu, Umar Hashim hatsarin zai yi da gaske ko ba zai ba? Na uku, na biyu ku mana comment a nan ƙarƙashin bidiyon. Na uku, shi Jibrin burinsa zai cika ko ba zai cika ba? Na hudu, ku mana comment a ƙarƙashin bidiyo. Shi tsohon manaja abinda ƙudurinsa buƙatarsa zai biya kwa ko ba zai biya ba? Za a kore su ko ba za a kore su ba? Ku mana comment a nan ƙarƙashin bidiyon. To labarin shine, ku biyo mu domin kasance jin wannan labaran da Umar Hashim zai hatsari da wannan Jibrin din burinsa zai cika, duk a cikin wannan tasha mai albarka. In yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku
sahihan labarai da zarar mun ɗora. Shine Izzar So dai, kun ga Izzar So ba Arewa ce ba, kuma Umar Hashim shine director, Lawan Ahmad shine marubucin fim ɗin wannan Izzar So. Izzar So dai akwai ƙalubale cike da shi, sai ma kun biyo mu a tashar wannan tashar, cikin wannan tashar mai albarka. Kar ya ku manta, abin da yake sa muna ce muku ku yi subscribe, muna so mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labarka da zarar an shirya. Izzar So, akwai Izzar So kusa da episode guda 8 a aji, kuma a haka ma har gobe ana fita yin aikin. Izzar So dai za mu kawo muku labarin wannan burinsa zai cika. Jibirin Hajiya Nafisa kuma ita kuma ya za ta kasance, kunya za ta ji ko ba kunya za ta ji ba. Shine ku biyo mu domin kasance jin wannan labarika full cikin wannan tasha mai albarka. Wannan Izzar So sai ma na yau karfe 8 na dare in an sake shi, za ku sha mamaki. A cikin wannan tasha tamu mai albarka ma muna iya saka muku shi episode 71. Muna saka shi duk ranar Lahadi in Allah ya yarda. A cikin kuma Bakwari TV ma ana sakar muku shi. Ku je ku yi mana subscribe a cikin wannan tasha mai albarka. Inda kake kallon wannan bidiyon, a ƙarƙashin bidiyon za ka ga an sa subscribe. Ka danna mana subscribe, wani ƙararrawa zai fito ka danna shi, an gama. Shine ka mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, kuma ka ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labarika sahihai da zarar an shirya. Umar Hashim dai kun san shi malami ne, kuma shi duk inda zai je Allah yana taimakansa, yana addu'a. A cikin wannan addu'ar in Allah ya yarda, ku je ku tsare ku jira a cikin wannan episode na 71. Za ku sha mamaki, za ku sha kyakwakiya. Da inda aka sa wannan ma'aikaciyar karara ta je ta sosa wannan na kowan da ya je ya yi mata sharri, shi ma za ku ji ya labarin ya kaya. A'a, za ta buɗe gaskiya ne ko ba za ta buɗe gaskiya ba ne ba? Ku yi mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa wannan tambayar in Allah ya yarda. Kar ku manta. To wannan Jibrin ɗin shi in abin da shirin da suka yi ya tabbata ƙarya ne, shi ya zai kasance a duniyar nan? Zai kasance mace amana ne? Kuma Hajiya Nafisa za ta dawo neman Jibrin ɗin aikanta ko ba za ta dawo ba? Hajiya Nafisa za ta fahimci gaskiya ko ba za ta fahimta ba? Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. In Allah yadda za mu ba ku amsa cikakkiya duk yadda kuke buƙata. To, ƙudurin Hajiya Nafisa anya za ta cika kuwa? Ku dai mana comment a nan, za mu ba ku amsa a ƙarƙashin wannan bidiyon in Allah yadda. Tsohon manaja kuma da ya yi alkawarin in dai bai cika umarnin da aka ba shi za a kore shi. To, za a kore shi ko ba za a kore shi ba? Ku mana comment ƙarƙashin wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinku akan wannan labarin. Kuma labari yana nan gaba. Izzar So in Allah yadda za a ci gaba da sakan muku shi har ya je kusan episode 100 da wani abu in Allah yadda. Ku yi mana subscribe dai a ƙarƙashin wannan bidiyon domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin labarika. Subscribe ɗin nan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar ba mu ikon yin sababbin labarika, muna sakan muku shi akai-akai a kan lokaci. Kuma nan mun ji feji na 2.
inda Umar Hashim da Hamisubreaker suka je taron bikin wani mutum da Lawan Ahmad ya ɗau spika, Hamisubreaker ma ya ɗau spika. Hamisubreaker shi dai mawaƙi ne, kowa ya sani mawaƙi ne kuma jarumi ne a masana'antar Kano. Kuma shi ma Lawan Ahmad shi ma jarumi ne a masana'antar Kano, mai shirya fina-finai nasa na kansa. In Allah ya to Hamisubreaker ya yi sabuwar waƙa a wajen bikin taron. Ku biyo mu domin kasance jin wannan waƙar a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku yi subscribe, ku ba mu ƙarfin gwiwar kenan kawo muku sahihan labarai da zarar mun yi su. Wannan Lawan Ahmad kuma shi dai addu'a da bayani da nasiha, saboda shi dai ba mawaƙi ba ne ba, shi fim yake shirya kuma kun san jarumi ne a matsayin ta Kano, kuma wanda wannan tauraronsa yana yawo yana tafiya a duniya. Breaker ma har yanzu bai kwanta ba, akwai sababbin labarai, akwai sababbin waƙoƙi da labarika da za mu kawo muku a cikin wannan tashar tamu mai albarka na Breaker. Hamisubreaker 2022 in Allah yadda za a kawo muku sababbin waƙoƙi har da album guda waƙa 11 in Allah yadda. Wannan 2022 waƙa 12 ne, to wannan 2022 ɗin waƙa 11 ne in Allah yadda. Za mu sakar muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bin mu kuma ku saurare mu, kuma ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon mu ji ra'ayinku masu saurare. Waƙar da Breaker ya yi a wajen bikin taron bata fito ba, amma in Allah yadda a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu sakar muku shi kuma ku ji ya waƙar ta bugu ko bata bugu ba. Kuma waƙar tana cike da soyayya a ciki, kuma waƙar kusan minti 6 ne. Ku ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka Arewa 1M TV. Arewa 1M TV za ku yi subscribe a nan domin samun sahihan labarai zafafa a ciki da zarar mun sake su. Mun dawo kan batun maganar Izzarsu Hajiya Nafisa in babanta ta sani mai girma Matawalle tana aikata munanan abu a ma'aikatan nan, ya za ta kasance mutane. Ku mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, za mu ba ku amsa daidai gwargwado.